a kan kina shirya ba abin da zai canza. Ke kaɗai nake so in ma a ce zana ba da soyayya to gare ki an ƙare. Ke ma da kanki ai sai da garin da an faɗe ki to ni ne. Wai yaushe za ki gane ki gana san ki ni ɗai ne. Komai wuya ba zan gudu na bari ki ba ni ne gwanin ki daidai ne. Akan ki zan yi jayayya faɗa akan ki na shirya. Abinda sai kike mini ha zuciya wallahi ya wuce yunwa. Jiran ki ni garan dole faɗan ki dole in kyale. Ki da nake gani in ji kamar a ce komai na ba ki ba rowa. Faɗan mu bai zama illa ki da ki tashi mu sallah. Sawa ta san ki ta fasa zuciya daure ki kai ni gunduwa. Barago da ke ba hakin biya zuciya da zafi. So yana da daɗi kamar zuma rijiya da zurfi. Daga abin da kin kai komai wuya ni gare ni yafi. San ki dai ne cikin jinina, salon ki ya birge zamanina. Na baki komai da lokacina, akwai wuya in yi ba da ke ba. Ko za a kyale ki ba da ni ba, akan ki na yarda za na tuba. Ina da buri akan ki tari da Allah sori. Ki sani tsarin da za ki karɓa, kuda jini zai rabe da anta. Da sallama so yana da daɗi, amma kaɗan zai rabe da ɗaci. Abin da ke da yi nake bayani, so ajalin rai mafi zumunci. Akwai alaƙar haɗin zumunci, ya saka faɗi ya saka rinji, amma da ƙarshe ya saka kunji. Wallahi so bai da mai gida ɗaya, don sai na rabuwa da ke. Kuka na rabuwa da ke, haushi na rabuwa da ke. Har